Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. A yau da ƙungiyar Liverpool ta sha kashi wato ci 4-0 a hannun ƙungiyar Manchester United a ƙarƙashin sabon kocin ɗinta wato Erik ten Hag. Yanzu Leeds United ta karfi tayin Barcelona kan sayen Raphinha. Ana sa ran Barca za ta bayyana ɗaukar Raphinha a hukumance nan da 'yan sa'o'i masu zuwa. Wasu daga cikin 'yan wasan Tottenham sun zube a ƙasa shane-shane bayan karɓan zafafan atisaye daga hannun mai horaswa wato Antonio Conte a ƙasar South Korea. Duk dai a cikin labarin namu za ku ji cewa Man City da Rodri sun cimma yarjejeniya kan tsawaitar kwantaraginsa na yanzu har zuwa wato shekara ta 2027. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci kafin mu karanto muku cikakken wayannan rahotannin ku jiya kuma ku kalla, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu ka dakata ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin saka kasancewa da labaran duniya da ɗumi-ɗumin su da zaran mun ɗaura. Gare cikakken rahotannin za mu karanto muku. Iya wasan share fage ne kafin a shiga sabuwar kaka. Magoya bayan Manchester United a yanzu bayan Erik ten Hag ya fara aiki. Tuni dai ƙungiyar Manchester United ta bawa Liverpool foji, wanda magoya baya yanzu suke ta alakanta da wannan foji ɗin. Idan kaga foji suna nufin wato 4-0, idan kuma kaga fayagi yana nufin wato 5-0, inda wato tuni ƙungiyar Manchester United ta bawa Liverpool kashi da ci 4-0 ta hannun Anthony Martial, Jadon Sancho, Fred da kuma wato Paco Pelestri a ƙarƙashin sabon mai horaswa su mai suna Erik ten Hag, wanda ya canza sheka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax zuwa ta Manchester United a kakar bana. A ƙarshe dai Barcelona ta miƙa tayin Raphinha a hukumance. Leeds United na shirin karɓa wato euro miliyan 58 ƙayyadaddin farashi har zuwa wato euro 68 tare da ƙari. Tattaunawar na matakin ƙarshe. Kamar da kuka sani masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tare tana neman wannan saurayin ɗan wasa da ke bugawa ƙwallonsa a Ingila a ƙarƙashin tawagar Leeds United mai suna Raphinha. Inda yanzu Leeds United ta karɓi tayin Barcelona kan sayen Raphinha. Ana sa ran Barcelona za ta bayyana ɗaukar Raphinha a hukumance nan da 'yan sa'o'i masu zuwa. Duk dai a cikin labarin namu za ku ji cewa wasu daga cikin 'yan wasan Tottenham sun zube a ƙasa shane-shane bayan karɓar zafafa atisaye daga hannun mai horaswa wato Antonio Conte a ƙasar South Korea. 'Yan wasan dai sun shafe kusan awanni 2 suna karɓar motsa jiki daga hannun mai horaswa ɗan ƙasar Italiya. Cikin waɗanda suka zube a ƙasa saboda gajiya har da wato Hotspur da Hurricane, waɗanda su ne fitaccen 'yan wasan da ke jan ragamar wannan ƙungiyar ta Tottenham. Ana kyautata zaton cewa ba komai yasa ya yi musu hakan ba, sai duba da irin yadda wato kakar wannan shekara ta 2022 zuwa 2023 tana tattalin kamawa a watan wato Agusta mai zuwa. Kamar da yadda kuka sani yanzu haka kungiyoyi da dama sun yi gyare-gyare game da sayan 'yan kwallo da kuma wato sauyawa wanda ake kira da loan, wanda kuma yanzu haka kungiyoyi da dama sun canza masu horaswa waɗanda ake kira da kwace-kwace, wanda hakan na iya ganin cewa tabbas akwai barazana da kuma buge-buge a kaka mai zuwa saboda kowane club da ƙarfinsa. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu na yau.
Idan dai yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, kar ka manta ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da labaran duniya da ɗumi su da zaran mun ɗaura. Don kuma ko da ma a yi mana subscribe, a danna wato alamar like, sannan a yi share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani.